dalilina. Kana ganin ku? Yayi? Rubuta hotuna da kyau fa. Haka da. Inna? Inna? Na'am. Kin zo ɗiban ruwa ne? Eh. Bari in ɗiba miki. Ya yi haka ba? Allah ya maka albarka. Ko da lokaci na fito da bokitin nan kai kake zuwa ka karba ka ɗibo min ruwa. Na gode. Allah ya sa a gama da muke ba zama kawai fa muke. Ai ya wuce ba wani abu. Ai na ga karatu kuke yi amma ka taso ka karban mun. In wani ne ai ba zai yi mun ba. Yanda kake dadada mu Allah ya baka masu dadada maka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Na gode. Allah ya sa duk abin da kake nema a duniya Allah ya baka na alkhairi. Na gode. A'a mama ba zan kai miki ruwan ba. Kuma dai? A ba zan kai miki ba. To na gode. Umma na ji ki bari idan na dawo za mu karasa maganan nayi latti. Dakata Rabi'a dakata. Rabi'a ta kake sake ki fita gidan nan ba mu gama maganan nan da ke ba. Kin gani babanki ga abin da ya gaya min cewa in tsaya in yi miki magana akan ki fito da miji. Amma Rabi'a kullum sai da ki kwalliya ki fita. Ina kike zuwa haka kullum ki kwalliya ki fita? Wannan abin bai kamata ba, wannan ba tarbiya bane ba Rabi'atu. Wannan ba rayuwa bane fa mai kyau. Umma ki yi haƙuri a irin tarbiyyar da kuka bani bana so na zaɓo muku sirkin da bai dace da ku bane. Na fi so na zaɓo muku sirkin da zai amsa sunan shi sirki a gare ku umma. Mazan yanzu sun kasance sai a hankali. Gaba ɗaya tsalle-tsallen su kawai suke zuwa su yi a wuraren 'yan mata. Mu muke fita muke ganin yaya suke a waje. Ki yi haƙuri ki ɗan bani lokaci kaɗan. Haka ne Rabi'atu na sani. Amma wannan fa ba darajar ya mace bane, darajar ya mace fa ɗakin mijinta Rabi'atu. Duk wannan yauce-yaucen ba shi bane. Kullum sai ki kwalliya ki fita bai kamata ba Rabi'atu. A matsayinmu na iyaye ya kamata mu tsaya mu baki tarbiyya mai kyau kuma muna iyakacin kokarin mu Rabi'atu dan Allah dan Annabi karki ba mu kunya kin ji Rabi'atu. Dan Allah dan Annabi. Inda kika samu mai tarbiyya, mai addini, mai aikin da yana da aikin yin shi da zai rike ki Rabi'atu yayi. Muna nan muna taya ki da addu'a Allah ya zaba mafi alkhairi. Sannan mazan yanzu sai haƙuri duk inda ka je sai ka haƙuri Rabi'atu kin ji banda ruwan ido. Kuma insha Allah ba zan ba ku kunya ba. Shikenan Allah ya sa. Amin sai na dawo. Shikenan Allah ya tsare. Amin sai na dawo. Umma, kada a manta dafa min favorite food dina kafin na dawo. Insha Allah sai kin dawo Allah ya tsare. Amin. Ya za ki ban 500? Nawa zan baka? 1000 za ki bada. Wani irin 1000? 1000 kika ce za ki bani. Tunda haka na gaya miki. Kin yadda kuma kun zo ki bani 500? Kuma gaskiya ni 500 din ne ni ya kawai ka ansa idan za ka ansa. Ni ba zan karbi 500 ba gaskiya. Da ni safa na dauko. Ai ko hakuri za ka yi ka dauke ta. A ni ba zan karbi 500 ba. Alai me ke faruwa? Yalla bai. Na dauko ta daga nesa ne. Mun yi da ita za ta bani 1000. Wai kuma mun zo inda ta dauko 500 tana bani. Ke haka kai? Mun yi ciniki akan 500. Sai da ya kawo ne yake ce min wai gurin da nisa shi ba zai ansa 500 ba sai 1000. Yanzu nawa za a baka ne? 1000 za a bani.
Me yasa ka ƙara mai kuɗi? Gani ne mace mai shiga irin wannan na kamala, daraja da kima. Bai kamata a ce tana sa'insa da mai abin hawa ba. Duk da na san ke ce da gaskiya, amma zaman lafiya fi komai daɗi. Haka ne shikenan, nagode. Na barki lafiya. Nagode, ya anjima. Kin san aunty na bata nan. So I have to go and stay with her children. Sabon yanayi kuma? I don't understand me kike nufi. Wallahi sai kin faɗa mu. Wai kina nufin soyayya zan je yi? To saurayina ma ba a haife shi ba. Kinga, wallahi Zuli ki kiyaye ni. In fact, get out of my phone. Allah ya sa. Kinga idan baki ganna ba, ni na wuce gidan su Aunty Maryam. To shikenan ki sauri ki zo kake tsaya bata min lokacin da kika saba. Tom shikenan sai kin ƙara so. Ke kowane lokaci ki ta cewa love, love, love all the time. Ba ki gani abin da ya faru da Aunty Maryam ne? Okay, ke da wannan zaki fake kenan. Don't forget ba, Aunty Maryam daban ke daban, an hasali ma kowa da kaddararsa. I know, amma ina so ki sani, I have to be very careful. Saboda gani ga wani, ya isha wani tsoron Allah. To ke dan Allah kake so ki ƙarshe rayuwanki? Kafa ki manta, shi soyayya wata makaranta ce. And you have to get admission in that school. Dan dakata. Ba fa ce miki ne ba zan yi soyayya ba. Kawai dai I am praying for the right one. To shakurumin ki in dai haka ne lokaci yayi. I wish so. Wallahi ba a raba ki da tsokana ko da yaushe. Naji. Yawwa ƙawata na manta ban baki wani labari ba. Shafa min ina ji me faru? Dakata ba wai kuma in shafa miki ba daga baki zo kina zolaya na. Ba zan zolaye ki ba insha Allah. Promise? I promise. Yau wani mai mashin ya so ya ci min mutunci. How comes? Sai ga wani bawan Allah ya zo. Ya min nasiha har ya biya min kuɗin mashin ɗin. Yana ta bai kamata muna cece ku ce da mai mashin ba saboda mutuncin ya mace. Da kimar ta bai kamata a ga tana haka a bakin titi ba. Kan da kice min kin fada. Kin gani ko? Sai da na faɗa miki kai ki zolaye ni fa. To da ji ya kokari dai. Yanzu to ya akai ba ni mai shafa min. Gaskiya gani yana da kirki. Saboda yanda ya mun magana kalamansa da sauransu. Shi fa biya min kuɗin mashin. Dama abin da zuciya take gaya min kenan. Kawai dai yana da kirki ne gashi yana da kyau. Muryan shi biki ji ta ba kamar sarewa. Abin da zuciya take gaya min gaskiya ne. Wallahi kin ganki ko? Ai shiru. Na ma fasa baki labarin ma ba zan bada ba. Lalabawa Allah ina tambaya ne. To Allah ya sa na sani. Nan ne Marafa Quarters? Nan ne Marafa Quarters. To na duba na ga Maiduguri Street, na ga Zaria Street amma ban ga Borno Street ba. Ke Borno Street kike nema? Nan shine Borno Street. Wannan line shine Borno Street? Ina neman gida na uku ne. Gidan su Maman Abdul. Third house by the right. Mu je nuna miki. Okay, to shikenan. Gida na uku.
by the right. Ke wancan gidan shi ne? To na gode. Okay, you're welcome. Nishaɗi na ba zai taɓa ƙarewa ba domin yin kin zama wallaki na babu wanda ya isa ya kafa mun doka ko ba haka ba ƙwarai ne bana gaskiya ne da sutura da shayarwa da cinta ya koma a kansa ina mutum in yi aure yakan yi bulbuli ya kiba kai sai ramewa kake ba dole ku gana rame ba inda an ɗora min kula yanzu na take a ƙasa Ni kai ka fito ka tafi dan Allah na gaji. me ke faruwa amuli fulani ne ko kai Ka ci sosai don ka ci har kana zafa. Wannan kalmar da ke gaya min shine zai bani daman da zamu ci gaba da sheƙi ayanmu yanda muka ga dama. Allah ma ya sa da mana da gawan shiri kowa ma ya. Amin dai umma. halin da kaga ɗan nan nawa yake ciki ya shige shi ne sakamakon yar wajenka. Kaman wannan in ɗauka ba talaka. Kina da sa hannu kenan a wannan. Ƙwarai da gaske. auren ta nake sanyi Bana son ka, bana son ka. Wannan yarinyar ba kalan auren ka bane. Matar manya ce. Yace matar manya? Matsiya ce a gidan talakawa a gidan Malam Shehu. Ka haife shi ne baka haifi halin shi ba. To ni kuma wannan na haifa zan nuna maka na haifi halinsa. Saboda sun ce wai ke yar mace ce. Wannan ne ba za ka aure ni ba. Tabbas ke yan mace ce. Zan je in same shi a yi ta ƙari. Dole na ne in ci da ke, in shayar da ke, in tufatar da ke. Na ce da can kai kake ciyar da ni? In baya ci yana cika cikin shi yana ƙushi. Wata ran sai a je a nemo shi. Na dai ga aljani na kuma yi magana da shi. Aljani kuma umma. Aljani fa da kika sani. Babana? Ba za ki taɓa watsa mun ƙasa idan. Ba ƙasa ba har yaji ma ya ta watsa maka ido. Wannan ƙarya ce wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shiga masallatin shi. Shin abincin zan ci in tafi gona koko a'a gonan zan tafi in na dawo na ci abincin. Malin lafiya? Na yi maki fi mata na ci. Dan da in haɗa gado da kai gwara na haɗa da kare. Kare? Kai gaggawan barin ɗakin nan idan ba haka ba sai na illata ka. kutumar gora wasili zan cika aiki Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta ce matar manya ba. Na tashi daga matan manya na koma matan yara.